Wannan mallaka ce baƙa mai bi ta zaizai, mai hana saurayi zaune ko mai hana budurwa zaune ko tsaye har sai ta ga har sai ta ga saurayinta. Idan mata gare ka za ka iya mata, idan budurwa gare ka za ka iya mata, idan miji gare ki ke ma za ki iya masa, idan saurayi gare ki shi ma za ki iya masa. Idan har kuna buƙatar wannan mallaka, to wannan bidiyon naku ne, kada ku wuce shi. Kada ku manta da duk wani izini da muke baku, ko in ce sharaɗi da muke bayarwa a duk wani bidiyo da muke baku shine share zuwa group 5. Wannan share ɗin ba muna baku bane don son zuciyarmu ko don wani abu. Muna baku ne domin ku yi sharing waɗansu masoya manzon Allah su ba da ban ana sharing ba, da kai da kake kallon wannan bidiyon da bidiyon bai iso gare ka. Don haka like yana ƙara mana ƙarfin gwiwa, comment da salatin manzon Allah kuma yana ƙara wa sirrin ku ƙarfi wurin samun mustajaba. To yanda sirrin yake bai da wani yawa, ba shi da wahala, amma sai zafi wurin samun mustajaba. Yanda ake aikatawa shine za ka nemi turaren Binta Sudan. Turaren Binta Sudan kowa ya san sa, ba wani wahala ne da shi ba, a kowane waje. Idan a Najeriya kake ana samun sa, idan ma ba a Najeriya kake ba za ka same shi. Binta Sudan a duk inda ka je za ka same shi. Idan ka nemi Binta Sudan sai ka zauna kai alwala cikakkiya, ka samu carbinka, ka shimfiɗa dadduma, ka zauna. San samu ka samu fararen kaya. Idan ka samu fararen kaya sai ka ɗauki wannan turaren na Binta Sudan sai ka shafa a cikin tufarka. Bayan ka shafa a cikin kayanka sai ka samu carbinka, shi ma ka mutsitsike wannan carbin da Binta Sudan. Idan ka samu carbinka ka goga masa Binta Sudan, ita kanta daddumar sai ka yayyafa mata Binta Sudan nan. Kana yayyafa mata sai ka zauna sai ka fara wuridin bismillahi wadudur rahmanir ra'ufur rahim. Bismillahi wadudu rahmani ra'ufur rahim. Bismillahi wadudu rahmani ra'ufur rahim. Wannan bismillah ce mai kuma wadudu. Idan har ka zauna ka fara wuridinta, haka za ka yi kafa 1111. 1111 shine adadinta. Duk bayan 100 sai ka ambaci sunan wane, ya Allah ina son wane ya so ni so matsanancin so, na ringa juya shi, na ringa kaza da kaza da sauransu. Idan mijinki zaki wa, ya Ubangiji ina son wane, ina son shi ma ya so ni kamar yadda nake son sa, ya fi ni son sama, kuma ka jiyo min da hankalinsa Allah, ka saka sai abin da na ce masa sannan ya yi. To yadda ake yi kenan da sauransu. Ke da kai kun fi ni sanin wani irin kalar soyayya kuke son a muku. Don haka wannan na ɗan yi muku bayani ne takaitacce yadda za ku gane yadda abin yake. Bayan ka gama wannan kafa 1111 san samu ka yi shi kwana 3. Don Allah yadda in dai ka yi shi tsawon kwana 3, in Allah yadda ka gama mallakar mutum. In namiji kaiwa kin gama mallakarsa. Don haka wannan mallaka ce mai ƙarfin gaske. Kada a aikata ta don sharri, kada a aikata ta don me a cutar da wata ko kuma a cutar da wani. Wannan na bayarwa miji da mata ne, kuma na ba saurayi da budurwar take maka taurin kai kana son ta kuma don Allah.